tsegumi.com tare da ni Hauwa Lawan mai turare Aunty Ƙamshi a ƙarƙashin jagorancin Amina Hassan Abdulsalam Aunty Aha. Jama'a barkanku da yamma. A yau muna tare da bakuwa, za ku ji daga gare ta ko ita wace ce. Kamar yadda na gabatar sunana Hauwa Lawan mai turare wacce aka fi yi wa inkiya da Ƙamshi. To jama'a, kamar yadda muka ce filin namu mai suna tsegumi ya leƙa gidan biki. Ya zaƙulo mana wani tsegumi wanda za mu baza muku ku sha, ku ji kuma ku ƙaru. Wato Hajiya Hauwa, a matsayinki na marubuciya kuma mai rubutu akan al'amuran da suka shafi mutane ko al'umma. Za mu taɓo wani maudu'i wanda yake kusan ya zama ruwan dare, wato wani hali ne da mutane suke bazawa a gidan biki. Idan na ce gidan biki, irin gidan biki na zamani wanda za ka ga kaje gidan biki za a jera abinci a kan tebur, a ce kowa itaso ya sabi yourself, wato ɗebi da kanka. Wataƙila bikin nan kuma an ƙayyade iya mutanen da za su zo, wato adadin mutanen da za su, misali a ce 50. Don haka naman yankan kaza 50 za a saka a cikin mazubin abinci, ko yankan nama 50, ko kwai 50, ko meat pie 50, ko ma me dai 50 iya mutanen da ake sa ran za su zo. Sai kiga akwai wasu mutane da sun zo kan abinci, wata sai kiga ta hada yankan nama 3, wata ta hada cinye kaza 4, wata ta ebi kwai guda 5. Kin fahimta? To Hajiya Hauwa, me yake kawo haka? Abin da zan iya cewa dangane da wannan tambaya, wannan batu na shine, ni abin da nake gani ke kawo haka zalama ce da rashin wadatar zuci. In na ce zalama shine irin duk abin da aka tara aka samar, mutum ya rinka jin ko ta yaya sai ya samu, sannan ba ma ko ta yaya ka samu rabon naka ba, a'a sai ka hada da rabon wani. To abin da nake tunanin yake kawo wannan matsala ko yake kawo wannan halayya ita ce rashin wadatar zuci. Idan mutum ya kasance yana da wadatar zuci, aka ce wadatar zuci anan shine haƙuri da kaɗan, haƙuri da abin da Allah ya baka, da haƙuri da abin da ya so gabanka, ko da haƙuri da abin da aka ce gabanka. To labudda ba za ka yi haƙuri da wannan abin da Allah ya baka ba, da abin da ya zo gabanka, da abin da aka ce shine gabanka. To lallai zalama za ta aka ce zalama shine ka tuna ka tuna. To ni abin da nake gani yake sanya mata kuma mazan yin ire-iren wannan halayyar, gaskiya zalama ce da rashin wadatuwar zuci. In dai mutum ya kasance yana da wadatar zuci, yana da kana'a, shi haƙuri da abin da aka bashi, da haƙuri da abin da ya samu, zai kasance zaki da baya wannan ɗabi'a. Amma irin wannan ɗabi'a ce mara kyau, wanda abin da zai baki mamaki kuma za ki iya tunanin cewa irin wannan ɗabi'a za a same ta ne a gurin mutumin da yake babu shi, baya da shi, wanda za a iya cewa kila talaka ne, wanda baya cin wasu abubuwa a gidansa. An gayyato shi bikin da yake jin a in ya zo zai cike wata kishirwa ko ya cike wata yunwa da take cikin cikinsa, wacce ya daɗe bai ci wani abu, amma sai ki ga bai ci wani abun ba. Amma kuma sai ya kasance mutumin nan, to kin ga idan shi talaka ne, ba shi da wannan, a iya zaton masa cewa rashi da fafutukar ya zai samu zai iya haifar masa da wannan zalama. To amma abin da zai baki mamaki, wasu suna da shi, sun fi karfin abu, amma tsabarci da zuci da son kai da zalama sai mutum ya ci nasa ya ci rabon. Wannan ɗabi'a ce da hali mara kyau. Ko ka ci rabon wani, ya za ka yi kenan da rabonsa? To aikin san duk mutumin da ya za ka yi da haƙƙin wani da ka ɗauka, ya zo biki bai samu ba, ya za ka yi da haƙƙin? Ai duk mutumin da ya kasance zalamanne mai son kansa, to daman dukkan wanda ya ɗabi'anci da wannan sufa, to lallai dama baya tunanin kuma a gabansa, kansa kaɗai ya sani. To Hajiya Hauwa, tunda muna magana ne akan halayyar da ake bazawa a gidan biki, walau mai kyau ko mara kyau, akwai wani hali kuma da zaki ga cewa su masu bikin
idan an tashi rabon abin da ake cewa souvenirs ko gift ko present ko ma me za ka kira shi, sai ki ga cewa wani lokaci masu rabon sai sun kalli idan ka, sun kalli fuskarka, wataƙila ma har kayan jikinka. Idan ba misali anko aka yi ba a lokacin, sai sun kalli irin shigar da kai, ko kuma sun kalle ka, sun san kalli ko ba san ka ba, sannan su miƙa maka. Irin kamar misali a ce idan ka yo shiga maybe ta isa, ka saka, tunda mu ana magana ne akan mata, ka saka zani ko ka saka leshin da an kalle shi kallo ɗaya an maka cewar ka sai da kuɗin ka, kwalliya ta biya kuɗin sabulu. Na'am. Shine kina nufin za a iya baka wannan kyauta. To ni abin da nake gani, abin da ke kawo wannan masu ɗabi'a su kuma wanda suka gayyaci mutane biki, kamar rashin sanin halayya, rashin sanin daraja da girma da kima na ɗan adam. Idan har ka gayyato mutum, ai ina tunanin da mai kuɗi da talaka daɗin kai ka gayyato shi, da sai kar ka gayyato shi. Wanda kake so din kawai ya zo, iya ajin mutanen da kake so su zo, iya ajin mutanen da zaka ba su abu, su kaɗai kamata. To amma idan har ka haɗa mutane da mutane, in har kana da ɗabi'a da ahlak mai kyau, irin wanda musulunci ya koyar na sanin darajar ɗan adam da girmama ɗan adam, a gani na wannan halayya ba halayya ba ce mai kyau. Kamata ya ce kawai kayi abin a matsayin uniform, ma'ana bai ɗaya, da talaka da mai kuɗi da wanda ya isa da wanda bai isa ba, labud da kai ka gayyato shi, kamata ya ce ka ba su abin nan bai ɗaya. To masha Allah, shi yasa ma za ki ga, domin kore irin waɗannan ƙorafe-ƙorafen, za ki ga waɗanda suka iya tsara biki, za ki ga duk wani abin da za a bayar idan ka shigo, don su a irin waɗannan ma za ki ga babu ɓata lokaci, wato African time. Idan an ce a zo karfe 4:30, za ki ga kowa ya fara zuwa 4:30. Duk wanda ya zo, akwai wani jami'i wanda ko ma'aikaci wanda da ka zo zai miƙa maka abin da ya kamata a baka, sai ka shiga. Kinga babu wani batun wani ka isa ba, baka isa ba. To lallai waɗanda suka shirya biki, lallai sun san daraja da mutuncin, sun tabbatar cewa da wanda suka haɗu, wanda suka gayyata, duka kowa ɗaya ne a wurin su, ba batun wani wariya. Ire-iren wannan wariya yake sanya shi wanda baya da shi kullum ya rinka jin takura, yana jin tsoro, yana jin saboda idan ya je wuri kila za a iya wulakanta shi. Haka ne. Dama in kika ji irin wannan ɗabi'a ta masu akwai ce, ma'ana irin wannan biki aikin sana na masu yau ne, ko ba masu yau ba, masu karfin har akwai ma local setting bane ba, ko local biki wanda za a yi a cikin gida, wanda dama an riga an saba bisa al'ada cewar za a ɗauko abinci ne a kwano da ka shigo gida, a ɗauko katuwar roba a zuba maka abinci, ko cin naka kai kaɗai, ko ko an kato da wasu mutane a zuba maka iya adadin wannan, an ba ku an sallame ku, wannan kwacin aka je ka ɗiba da kanka, wato wada ishi. Kin gane na ce wada ishi, akwai wadatuwar. To an ce je ka ɗiba da kanka, kai kuma maimakon ɗiban ga hankalinka sai ka nuna rashin hankali, ka zama cikin. Sannan kuma zaki ga idan su kuma yana misali irin bikin yan matsakaita, kamar irin ko zan iya kiransu da haka, za ki ga cewa sai ki ga idan an shigo za a bada wani abu souvenir din, sai ki ce duk wanda ya bai anko ba kar a bashi. Na haka idan baka yi anko ba, sai ka ga kawai an tsallake ka, an miƙa wanda ya yi anko. Wani kira kuma za ki yi shi dan uwan dai wancan din ne dai. A gani na to shi ankon nan ba dole ba ne. Ni a ra'ayina ma ko wallahi da an san shi, saboda dorawa mutane ba. Sannan wanda bai da shi kullum sai ya rinka jin rashin karfin gwiwa da rashin kansa shi, kamar biya gaza kuma da isa. Wani yana da halin ne, wani kuma zaki ga ba shi da halin ne, ya sanya ne. To ni a gani na bai kamata a ce wai dan an zo da ke a wani ware, ni ina da yadda tajdidi cewa rashin sanin darajar ɗan adam da mutunta shi ya sanya za ka fara wannan abuwa. In har ka san darajar kanka, ka kuma san cewa ɗan adam yana da daraja, ya kamata a ce abu kake na bai ɗaya, kowa ka girmama shi a matsayin sa mutum, da talaka da mai kuɗi duk ɗaya ne, domin baka san ma waye mai daraja mai girma ba a gurin Allah. Kamar yadda Allah ya karrama ɗan adam, kai ma sai ka abi kan wannan su ka girmama bayan Allah. To a ƙarshe wani irin kira zaki wa, bar mu dawo ƙasa-ƙasa. Ƙasa-ƙasa, idan ce ƙasa-ƙasa, wato ina nufin mutane wato marasa ƙarfi sosai. Zaki ga irin, ko kuma irin biki ne na a gargajiyance, ko kuma wuni, zaki ga mace za ta taho gidan wuni, sai ta taho da ɗanta alhalin yana tare da yunwa, maimakon ya
ci da shi ta ciyar da shi abinci a gida ya ci ya koshi sai kiga ta taho da shi gidan abinci ba a gama abinci ba yaro yana ta zinduma iko yana jin yunwa sai ta ɗau kwano tana yawon nema masa abinci. Wannan kusan ana yaron da ya ci ya koshi kuma sai kiga shi ma ya ɗauki kwanon yana yawo yana bin mutane zai ci da su. Wannan ma kin ga domin kaman koya yaro koraye kin ga abin da nake so ga aka ce su bature suka ce don tun da mu gidan Hausa ne charity begins at home ko to kin ga wannan ɗabi'a ce da halayya ta mutuwar zuci da kwaɗayi uwa take koyawa kuma daga nan kin ga irin wannan zalama da handama da babakere da sai na ci na wani tun daga ƙasa tun daga tushe kenan iyaye mata su suke gadar wa 'ya'yansu irin wannan amma idan kasance za ki zo gidan biki dan ki martaba kanki ki martaba ɗanki ma kar a ganku a wulakanci a wasu ayyukaci kamata a ce ki ci ki koshi ko da ba ku da shi ne halin yau ki koya wa ɗanki da in ya yunkuro yana cewa a kaza din nan ki doke shi ki hana shi yayi koyi haƙuri da kana'a ya koyi haƙuri da juriya kin ga idan ya koyi kika sabuwa da ɗanki wannan ko gani yayi idan kike bashi musulunci ba zai tambaya amma za ki ga akwai wasu 'ya'yan da idan sun zo guri suna zuwa guri suna ganin abinci ba abin da suke fara kokarin nuna irin illa nama na kwarai kiga ko kuma sun zo sun yi wa mai cin abinci tsaye uwa tana kallo ba za ta kwaba ɗanta ba ita kuma wacce take cin abinci duk sai ta zama wani iri ba ta da yadda za ta yi idan mai kara ce mai kawanci haka nan za ta ko ta ɗauki naman ta bashi ko ta tura mai abinci saboda ya daina kallanta ita kuma uwa shashasha sai ki ji wannan abin ya burge ta ji daɗin abin da aka yi mata wai an karanta mata alhalin wannan kashe wa ɗanki zuciya kike kuma kina koya masa san abin duniya da kuɗi. To jama'a a ƙarshe a nan muka kawo ƙarshen wannan shirin namu na tsegumi don muka ce tsegumin ba irin tsegumi na gulma ba tsegumi ne na faɗakarwa da ilmantarwa da a tattauna abubuwa da suke damun mutane. To ina wa hajiya Hauwa Lawan mai turare godiya sosai kuma ina fatar nan gaba kuma za ta sake dawowa domin tattauna wani sabon maudu'i wanda za a karu da shi. Hajiya Hauwa ai sallama da masu kallo. Masu kallo ina gaishe ku ina muku fatan